ina da tambaya dan Allah. Allah ya samu. Akwai wani bawan Allah da na taba haduwa da shi a nan unguwan, na manta sunan shi. To ai Hajiya unguwan namu akwai jama'a da yawa ne. Babu dan abin da zaki gaya mana da zamu gane. To ai shi ne ma. Gaskiya ba zan iya tuna sunan shi ba, amma kamar shusha yana yake yi a nan. A gane. Wacce motar kice? Mota ta ce lafiya? Okay, na gane. Na kuma gane wanda kike nema. Allah sai dai ba wani abin ya mishi. Wallahi kwanaki ne na zo unguwan nan mota ya tsaya mun ban da mai, kuma waya na ya mutu ba caji. Ban da yanda zan yi in samu cash, sai ya ara mun 3,000 na sa mai na wuce. To shine wallahi ya burge ni. Naga ina da daman da zan iya canza mishi wani sana'a wanda zai canza rayuwar shi baki daya. Shine na zo neman shi. Allah ya taimake ki ma da mu kika fara tambaya wallahi. Kan to fa, amma lafiya? Amma Hajiya, ke yanzu wani kalan aiki ne yake nema ne? Na yadda da shi ne sosai. Shi yasa nayi tunanin in hada shi da mahaifina, ko da rage mishi hanya ne yana daukan shi yana kai shi gurin aiki yana dawowa da shi. Insha Allah zai samu aikin da na san yafi shushainen da yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ce rayuwar mahaifinku ta zo ƙarshe. Ha, kamanya kuma. Allah sarki Hajiya, ai in dai Aliyu ne. Ya samu aiki da yafi wannan, amma saboda bakin halin shi yasa ya dawo matsiyaci kamar haka, sata da cuta da komai duk shine. Sannan Hajiya kin ga nan ne gidansu. Kisa san da ya janyo ma maman shi yafi karfin tunanin mutum wallahi. Ni ba wai bakin ciki nake mai ba hasada nake mai ba, amma kin ga wancan motar in dai kika saki kika dauke shi aiki ko ka dauke shi aiki a gidan zai iya yiwa ya je ya sai da motar ya zo ya ce muku an sace, ko kuma ya hada baki da shi a sai da mahaifinku ko? Haba ba Allah, wannan da kalar rayuwa ne. Kai ma dalla dole mu gaya mata, ba dole mu gaya mata gaskiya ba. A'a malam bashi ya gaya min, na gode maka gare da ka faɗa min. Dama 3,000 ce ya ara min. To yanzu zan baka 10,000 dan Allah ku bashi 3,000 shi. Ku raba sauran kunji. Na gode. Me ma kake da suna? Ba okay to bari, na gode sosai. Hai, wallahi malam kuɗi yayi. Yanzu baka duba yanda Hajiya ta shiga motar nan ta rufe kanta AC kawai take shi. A dai tsoron Allah. To da tsoron ka zamu ji? Idan larabarin ga matan a sauka lafiya Hajiya. Kai, baka ta tafi ga fara ta zo. Wai dan Allah amma Buhari me Ali ya tsare muku. Kai malam, ba ruwanka fa. Ta. Yau dai layin namu na ga sai baki muke. Gana unguwan. Okay, ina jiran ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Okay. Ha. Shin kuna nan kenan? Wallahi muna nan. Allah wai barka. Kai, bawan Allah, na gode sosai. Aha, bawan Allah, ba komai wallahi. Gashi nan. Kai, gaskiya na gode sosai. Irin ku muke nema masu gaskiya a gurin aikin. Gaskiya wannan abin da kai ya burge ni sosai. Saboda haka, ko kayi karatu ko baka yi karatu ba, za mu baka aiki a ma'aikatan mu. Ha, yalla bai, na gode sosai. Allah saka da alkai. Amma yalla bai, na ce ma'aikatan naku mutum ɗaya suke nema ko kuma suna son da wasu da yawa ne. A kai kana da wasu wanda kake so a taimaka ma ne? Wallahi yalla bai, saboda da ni da abokanai na kusan dukan muna da zo ne, ba wani sana'ar kwari. So da Allah idan ba damuwa ko za a iya taimakawa da ni da su ko da ba duka ba, ko a ce dai ko mu biyu ko mu uku haka yalla. A karka damu, dama muna buƙatar mutane da ɗan yawa, to saboda haka zan duba zan ga yadda za a yi. Ka yalla bai, mun gode, Allah ya saka da alheri. Abdul Buhari Mukhtar, na ga insha Allah zaman mu an ya kare. Mun gode yalla. To shikenan, ba damuwa, ina da lambar ka. Zaka ga sako na. Sai an jima. Yawara, sai an jima ku. Yawwa. Abdul, bari shiga gida an dawo. Ina zuwa. Kun gane ta? Mama to ai ni na san dangin mu duk bakake ne kuma na ga fara wallahi ba gane ta ba ko? Allah sarki. Lafiya lau, an zo lafiya. A'a, saka wani na ne aka kisa ko ganna. Ai kake da mu, shi abu mai daraja a daraja shi. Kai, yaran nan, ku da har yanzu ba ku gane ta ba, har kuke tsuguna ku gaishe ta, yarinya ce fi karama.
Nawa kenan. Ai wannan da kuke kallo kanwa ku ce za ta yi sati ɗaya a gidan nan daga nan har Allah ya fito mata da mijin da za ta aura. Wallahi kin yi mun kyan halin kiya wadatar mun hawaye na ki zana share na kore dukkanin bakin ciki. Wannan kuma zai hana a cikin yaran naki, a cikin ɗan naki ko. Ye? Fati? A cikinsu kuma? Ai Umar daga kallon da naga tana mun wallahi na san insha Allah magana ta ƙare. A'a ba ni ma kan kaina ba su da saboda da kanku sai na muku tambaya saboda ina son To fa yanzu dai in na gane za ki yi tambaya ta musulunci wanda ya bada amsa da shi za a yi al'amarin kenan. dukan ku babu wanda bai min ba amma tambayar ce kawai za ta sa in gane inda zan iya zama da su. To kafin dai ki yi tambayan ki ina zuwa al'umma 250 ne kacal 250 fa na ƙara nanata muku naira 250 kacal kai al'umma Allah ne ubangiji ya ma IB data shop albarka saboda shi kadai ne kawo mana data mai sauki mai inganci akan naira 250 kacal sannan IB data shop yana ba mu fari akan naira 1500 kacal a kwana 30 kai IB data shop duniya ne ko da kana amfani da wani datan ka gwada IB data shop zaka ji daɗin shi insha Allah. Bahari, wace sura ne aka fara saukarwa a Alƙur'ani? To kaga ranar mai ko? Ikira? Insha Allah, Bahari ta tare da tambayar. Bukhar, Ya Allah. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara nawa aka tashi annabta? Ya Allah Allah ka ce miki ko 40 ko 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fati shekara 40 ne. Haka ne. Abdul, ina so ka gaya min Abdul ta kura ma mutum a cikin ƙauyen. Alhamdulillah ni tambaya na yazo da sauki. Fati abin da ya fi takura ma mutum a kabari shine ka mutu ana bin ka bashi kuma ba a biya ma ba. Masha Allah, mama duka yaran sun ci amma bari in yi tambaya na ƙarshe. Me sunan matan manzon Allah wata farko wanda ya fara aura? A'a, ya kuka yi shiru tambayar ta fi kowace sauƙi. Kar ku min haka mana. Yanzu kuka nake jira. Hukuman kunya duk wanda ya amsa shi ne fa. Na sani. Na naka ji jiho? Daga 10,000 abin da ya sama shine iya abin da za ku iya karɓa sadaka. Daga 10,000 abin da ya ƙasa babu shi a tsarin mu. To ai dama ni na riga na sani. To yanzu misali mutane idan suka ba mu 1,000, 2,000, 3,000, 2,500 ba za mu karɓa ba dole sai abin da ya 10,000 za mu karɓa. Karanmu ne ya kama da za a ba mu sai abin da za mu zaɓa zani. Kai! Abba kana jina inda ya karɓi ƙasa da 10,000 ko 9,995 ya karɓa ka ciro min kan shi ka da shi. Kana nufin za ka iya cire kaina? Naka wasa ne. Ka shirya kuwa. Ya da bismillah ka rajina bismillah walad. Allah ina faɗa maka. Na gida ina wuri. Ya Allah da annaba taimaka mana da su. Kai, anya ba zai yi mu tafi ba mu karɓi kuɗin nan ba, gwanda mu karɓa mu. Baka ji abin da mai gida ya ce ba ko, to ka karɓa ɗin. Ta ka gaya mai kawai na kai ya ce, Alhaji ka hafu. Sai an dina, ka gaya mai. Shugaba an samu babban matsala fa Umar ya karɓi 500 ya gudu. Ya karɓi 500 ya gudu. Wallahi. Ina yi? Nan akai. Fitana. Ka tabbata ya karɓi kuɗi? Na tabbata. Allah ya taimake ka ja gaba. Sai mu za ka zuba wa da mutuncin ƙungiya. A ja gaba. Yunwa nake ji ne. Shi yasa kawai ba zan iya barin 500 ɗin nan ba na kawai na karɓa na sai abinci. Yunwa ta dame ni. Ba ku barin abinci ba ne. Kai! A ci ɗaurin rai da rai.